Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ma'abota bibiyar wannan tasha tamu mai albarka ta Turanke TV. Muna muku fatan alkhairi da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya kamar kullum. Idan wannan ne karanka na farko na shigowa cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribing sannan ka daure ka danna mana alamar likes domin hakan shine zai baka damar samun sababbin labarurrukan da muke ɗorawa a wannan tasha tamu kamar kullum. Wani rikici ya kaure tsakanin 'yar gidan gwamna Ganduje tare da mijinta, inda 'yar ta garzaya kotu da ta nemi ta raba aurenta tsakaninta da mijin ta hanyar kulki. Haka zalika 'yar ta nemi kotu da gaggauta raba auren nata tsakaninta ita da wannan miji nata, inda alƙali ya nemi da ta gabatar masa da hujjoji da dalilan da take nema a raba auren nata ita da wannan miji nata. Ya ga gwamna Gandujen ta ce tsawon shekara 16 tana zaman aure tare da mijin nata, amma tana zama ne cikin kuntata da cikin rashin jin daɗin zaman auren. Haka zalika ta ce ta gaji da wannan zama kuma ta gaji da wannan aure, take buƙatar kotu da ta sahale mata ta biya kulki domin na raba auren nata tsakaninta da wannan miji nata. Majiyar labarai ta tuntuɓi mijin nata cewa menene sanadiyyar rabuwar auren nata da matar tashi take bukata a yi tsakaninsu. Mijin ya ce a ɗan dakace shi a bashi lokaci domin ya gabatar da dukkanin bayanan da zai gabatar domin jin yanayin sanadiyyar da ya sa matar take neman raba auren nata tsakaninta da shi. To al'umma, mu ma haka za mu ce muku ku ɗan dakace mu kaɗan mu ji abin da labarai zai gabatar mana, mu ma mu gabatar muku. Kawai abin da muke bukata daga gare ku shine ku danna mana alamar subscribing sannan ku danna mana alamar like domin da zarar mun samu labaran za mu ɗora muku kuma zai zo gare ku. Muna addu'ar Allah ya kawo sauƙi da daidaito a tsakanin zaman aure ga ma'aurata baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.